alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyo. A cikin labaran namu na yau za ku ji yadda a jihar Damagaram ƙungiyoyi ne mabambanta suke gudanar da taron addu'o'i da kuma taron wayar da kai dangane da jawabai da shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier General Abdurrahman Chani ya gabatar a kwanakin baya. A dai wannan jawabi da shugaban ƙasa ya gabatar ta kawo abubuwa da dama, ta kawo alkhairai da dama, inda a yankuna da dama ake ta gudanar da tarurruka na wayar da kan al'umma da kuma tarurruka wanda suka shafi addu'o'i da nufin ƙasa ta ci gaba da kuma tara wasu kuɗaɗe kamar yadda aka kafa asusun ceton ƙasa wadda Madam Rakiya take jagoranta buru. Sai kuma wannan kwamiti da ta kuma kafa, ko in ce gidauniya da ta kafa, wacce take tara kuɗaɗe don sabida rage mace-macen ɗiya mata da ƙananan yara a yayin haihuwa. A cewar su, wannan ƙungiya sun tara taron al'umma ne domin wayar musu da kai dangane da abubuwan da waɗannan shugabanni ke shimfiɗa musu, ya zuwa ga shugaban ƙasa, wato shugaban majalisar ceton ƙasa General Abdurrahman Chani, da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamizan, wanda suke yi ayyuka bakin iya gwargwadon iyawansu wurin ganin ƙasar ta ci gaba. A cewar su, su ma suna da rawan da za su iya takawa ta fannin wayar ma 'yan ƙasa da kai da kuma ba da nasu gudunmuwa ta fuskoki da dama a matsayinsu na ƙungiyoyi a ƙasar. Ya ci gaba da bayani cewa jama'a su ci gaba da yin ma ƙasa addu'a, domin zaman lafiya shine ƙashin bayan kowace al'umma, domin ba a ci gaba sai da zaman lafiya. Ya yi kira ga 'yan ƙasa gaba ɗaya cewa a duk inda suke su kasance jakadu nagari masu kare mutuncin ƙasarsu, kada su yadda su zubda mutuncin ƙasarsu a ko'ina. Ya yi addu'o'in fatan nasara ga ƙasa da shugabanni da kuma sojoji da ma dukkanin matakan tsaro da suke bakin fama wurin ganin cewa sun yi ƙoƙari ƙasar ta tsaya da ƙafanta. Ya kuma yi miƙa godiya ga shugaban ƙasa da 'yan majalisarsa gabaki ɗaya, da nufin Allah ya yi musu jagora ya kuma ba su ikon aiwatar musu da ayyuka na ci gaba da ƙaruwan arziki a faɗin ƙasar tasu. Bayan ya gama jawabinsa, ya yi addu'o'i ga ƙasa ga kuma ƙungiyoyinsu, Allah ya ƙara musu